gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, sanarwa ta gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga dawar makallaci kuma mabibiyan shirin fim ɗinmu na gidan sarauta. Ku biyo mu don jin wannan sanarwa mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha ta ku yi mana subscribing lace da kuma kwamentanan ne da zaran mun saki duk wasu shige-shigenmu za a yi muku alamar sanarwa. Shi yasa muke cewa da ku ci gaba da yi mana subscribing lace da kuma comment. Tanan ne da zaran mun ɗora muku duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Mun gode. A yanzu abu ya shiga gidan sarki na nasara, sojoji suka hana shiga. Tanan ne da zaran mun ɗora muku duk wasu shirye-shiryenmu muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da irin ƙara jajirce mana da kuke. Na ƙara bibiyan mu kuma jin duk wasu shirye-shiryen masu matuƙar muhimmanci a gare ku. Mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske. Wanne-wanne kenan, wanne-wanne ya tugu ma wanne daga ciki. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske-gaske da irin ƙara ba ma haɗin kai da kuke. Na ƙarawa da kuma jajirce mai da kuke. Na bibiyan kuma kuke na jin duk wasu shirye-shiryen. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gasken gaske da irin haɗin kan da kuke wa mu. Na bibiyan mu da kuke. Shi yasa muke ce muku da ku ci gaba da yi mana subscribing lace da kuma comment. Tanan ne da zaran mun ɗora muku dukkanin wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske da irin ƙara ba mu haɗin kai da kuke da kuma jajirce mana da kuke. Na bibiyan mu da kuma jin duk wasu shirye-shiryenmu baki ɗaya. Shi yasa muke ce muku da ku ci gaba da yi mana subscribing lace da kuma comment saboda tanan ne mu da zaran mun ɗora za a yi muku alamar sanarwa. Mun gode.